واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله وسلم على النبي المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين يرحمك وأصحابه البر الميامين المجاهدين الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أمام الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masha Allah muna cikin karatu a wannan masallaci mai albarka yau 17 ga watan Ramadan ko 16 17 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1440 muna cikin shekara ta 2019 ta miladiya kamar yadda ake faɗi to muna cikin suratul kahf kuma mun gama kisoshi guda biyu to Allah kuma yana tuna mana abin da ya faru da shaitan lokacin da Allah ya umarce shi ya yi sujjada ya ƙi shine Allah subhanahu wa ta'ala ce wa isqulna lil mala'ikati isjudu wa isqulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jin فَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا مَا أَشْأَفْتُهُمْ خَلْقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَا خَلْقَ أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا الله سبحانه وتعالى وإذ قلنا للملائكة اسجدوا أنا الله سبحانه وتعالى كتنا نوكا تنا نوكا وعيتي الله نيبا شوانا Allah ya yi amfani da nunus jam dalalatan ala izamin ka'il yana nuna girman wanda ya magana ko sarki ne in zai yi magana baya cewa ni na ce aika sai dai ya ce mu muka ce aika kuma a bisa ladabi da aka koyar wa ɗalibai da kuma aka koyar a fada ba ka zuwa ka ce sarki ka ce kaza ko dai in yana zaune sai ka mai da shi da mirul gai ce sarki ya ce kaza amma ba za a ce ko kuma a ce kamar sarki ne fa ya ce a yi kaza kaza kenan akwai gap tsakanin mai magana da mai sauraro ma'ana shi bai kai ya yi magana da shi kai tsaye ba da haka akwai wani shabaki tsakani to haka sarakuna ba sa magana ɗaya akwai sarkin da wani bature ya ce kar ya ci kaza da ya ce kai ku gaya mishi shi bai san cewa mu sarki ba ne bai ce mu sarakuna na ba ta amfani bai san cewa mu kunga da merin jam ko sai kuma ya ce ne sarki da adoba yaro ya je kano amin ya je jos allah ya mishi rahama ya je asa harshashin ginin masallaci central box na yanzu ya yi wata magana da ya dawo kuma sai sake wata da ya dawo ya ce muna muku godiya domin mun ga a ƙofofin masallaci mun gama har an sa
kofa da sunan mu a jiki amma kawai cewa kai kofar ado bayan kun ga yace mun ga an sa sunan mu ko to idan sarki wanda mulkin shi yake karewa zai yi amfani da mu to ina da kuma wanda shi ya halicci shi wancan sarkin kuma ya ɗauki ran wancan sarkin shi kuma mulkinsa baya karewa kun ga shi ya fi cancanta ko to shi ya sa domin nashi mulkin baya karewa Haruna Rashid da mutuwa ta zo masa sai ya ce a je a tona masa rami sai aka tona kabarinsa ya ce ba na so in wuce nan ina ganin kawai zan mutu a nan a tona min a auna ni kamar da tela yake gwada aka gwada shi aka zo aka tona kabarinsa sai ya zo ya shiga kabarin sai ya ɗaga ya ce ya malla ya zulu mulku faghfir warham liman zala mulk ya wanda mulkin sa baya gushewa kai gafara kai rahama ga wanda mulkin shi ya gushe to kun ga wannan kura sukan kira wannan royal tap uslubi ne na masu mulki da masu jiji da kai da masu isa wa iskulna lil mala'ikati sujudu ku tuna lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada wa sajadu sai suka yi sujjada illa iblis sai iblis ne kawai ya kiyarda ya yi sujjada fa fasaka an amri rabbi kana min al-jin shi ya kasance daga cikin aljanu shi annabi adam an halicce shi da yunku iblis kuma an halicce shi daga wuta wuta da kuka sani an halicce shi da wuta to wannan sai zaci cewa wuta ta fi yunku albarka kun gaye da ƙasa ake gida-gida ko? To in an je lahira kuma gidan azaba ina ne? Gidan wuta ba a gina gida da wuta ko ana yi? Ta lahira ma Allah ya ce a hata bihim suradiquha ganuwarta ta kewaye su ganuwar jahannam ta kewaye su katangar to kun ga ba a yin gini da wuta amma ana gina gida da ƙasa haka ne ko ana yin sallah akan ƙasa ba a yin sallah akan me akan wuta idan wuta ta yi zafi ta abu akan ɗebo ƙasa in duk an rasa yadda za a kashe ta to in aka kifa mata ƙasa dole ta mutu to shi shedan sai ya kiyarda ya sujjada fa fasaka sai fasikanci ya baude an amri rabbihi daga umarnin ubangijinsa me yasa shedan yake saboda yayi amfani da hankalinsa yayi kiyas da Allah ya tambaye shi me ya hana ka kai kai sujjada sai shedan ya ce ana khairun min ni na fi shi alheri kamar yana nuna Allah bai san cewa wal iyazu billah shi shedan ya fi annabi annabi adam daraja don haka sai ya ce ana khairun min to ta ina ne ka fi shi daraja sai ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tini ka halicce ni ne daga wuta shi kuma daga tafo ka halicce shi akwai wani littafi na ajaibu aljin ajaibul jin wannan littafin ya kawo darajoji
na ruwa ko na tabo akan wuta sai da ya kawo guda 28. Idan ɗaliban suka nemo littafin insha Allah za su ga yadda aka yi, sannan kuka bi littafin tafsirai da yake a baya ma mun yi tafsirin wannan bi kadarin fihi kifaya. To amma a nan abinda za mu lura da shi, shedan ya kiyaye sujjada, Allah kuma ibada shi ne abinda Allah ya ce ka yi shi ne ibada. Ina fata an fahimta, duk abinda Allah ya ce ka yi shi ne ibada. To a ƙa'ida za a iya cewa Qur'ani ya saba ƙa'idar tauhidi na musulunci, wasu sun kawo wannan. Allah zai ce a yi sujjada ga annabi Adam, bayan kuma Allah ya hana a yi wa kowa sujjada sai shi, ya za a ce a yi wa annabi Adam? Allah ne ya ce a yi, haka ne? To yi wa annabi Adam sujjada ba yana nufin an bautata annabi Adam ba, domin ba annabi Adam ne ya ce a masa sujjada. Allah da ya hana a yi wa wani sujjada shi ya ce a yi wa annabi Adam sujjada. To dama mai ce ce ibada? Duk abin da Allah ya ce a yi, in aka yi an yi ibada. Ina fata an fahimta. Dama abin da yake bambanta haram da halal shi ne kawai al'amr wan nahy, umarni da hani shi yake nuna. Da haka tunda Allah ne ya ce shedan ya yi, kuma shedan ɗin ya ƙi, to ya saɓa wa Allah. Ina ba ta bayi, ya saɓa wa Allah. A wata surar ma ya ce a asjudu liman khalaqta dina, ni ne ni kamar ni ɗin nan ni ne zan yi sujjada ga abin halittar da aka halicce shi daga taɓo. Kuma ya shekaru a cikin mutane, a cikin mala'iku, yana bautar Allah. Amma kun ga da ya zo da girman kai, girman kai da hasada tana iya halakar da mutum kowaye shi. In mutum ya sa girman kai, alheri ba zai zo wurinsa ba, kuma zai halaka. Haka kuma hasada, yana masa hasadan ya za a yi a girmama shi haka, na biyu kuma ya za a yi a ce haka. Gashi kuma ana tala'anta shi ko? Wani malami ya ce iblisu a'lamu ahli al-ardi qatibatan wan nasu tal'anuhu fil badwi wal hadari. Shedan iblis shi ne ku kowanne duk wata halitta ta ƙasa gaba ɗaya ya fi ilimi, amma kuma ga mutane na tsine masa. Allah yana la'anta shi, mala'iku na tsine masa, mutane na tsine mishi. Wa yal'anuhu al-la'inu, duk wasu masu tsinuwa suna tsine mishi saboda iliminsa bai mishi amfani ba. Idan aka yi sujudin tilawa sai shedan ya gudu, sai ya je karshen bangon duniya yana kuka ya ce an umarce ni na yi sujjada naki, amma ɗan adam kuma gashi nan ya zo an umarce shi ya sujjada, gashi yana yi, yana baƙin ciki. To da aka yi haka shedan ya ja dada ya ce ya Allah, ina roƙonka abu ɗaya, ka bar ni har zuwa ranar tashin kiyama. A nan shedan yana nema ya yaudari Allah, a bar ni zuwa tashin kiyama, kenan ba zai mutu ba, ko duniyar ma za ta tashi shi ba zai mutu ba har sai kiyama ta tashi. Sai Allah ya ce innaka laminal munzirin, kana cikin waɗanda za a bari, amma ila yaumil waqtil ma'lum,
zuwa ga wani yini na wani lokaci sananne ba tashin kiyaman ba ba ce ba zai mutu ba a zai mutu ba ce kuma zai kai tashin kiyama ba a ba ce zai kai ba to sai aka fashi a haka to abinda malamai suke cewa shine in ka duba isar iblis gaba daya to ya zo ya yi ta wasu alƙawura ya ce ina rantsuwa da wanda ka halakar da ni saboda shi ka halakar da ni saboda shi la'ahtani kanna zurriyatahu illa qalil sai na halakar da zuri'arsa sai ɗan kaɗan kuma gaskiya ne sai Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan bayina baka da iko a kansu illa man ittaba'aka min al-gawin sai wanda ya bi ka daga cikin kwatattu ya nemi a bashi tsawon rai kuma Allah kuma ya bashi dama ya ce zai zo mana ta gaba ta dama ta baya ta hagu ta dama duk zai zo mana ya ce wala tajidu aksarahum shakirin ba za ka samu mafiya yawansu suna gode maka ba to a ina shaidan ya san annabi adam har zai zo ya yi zuriya saboda da Allah ya halicci annabi adam da aka busa masa rai sai kuma ga rayukan bayi nan Allah ya halicce su kowanne ɗan adam akwai sunan shi da kuma ajalinsa a goshinsa ga munan gaba ɗaya duk an halicce mu sannan kuma Allah ya sake mai da mu tsatsan annabi Adam sannan mu fito kuma ta tsatsan shi to da ya haka sai annabi Adam sai ya sa kuka ya ce ya Allah ka ba shi tsawon rai ka ba shi iko a kan ƴaƴana to ni kuma wannan alƙawari za a sai Allah ya ce masa ni kuma abinda zan yi innal hasanata bi ashri amsali man jaa bi hasanati falahu ashru amsaliha duk wanda ya zo da aikin lada guda ɗaya to za a ba shi lukun wannan guda goma wanda ya zo da zunufi ɗaya kuma za a ba shi da zunufi ɗaya annabi adam bai gamsu ba sai sake cewa ya ubangiji ina neman alfarma sai Allah ya ce to ni kuma ba zan gaji da gafarta musu sai annabi adam ya murmushi ya ce alhamdulillah sai ya murmushi kaga ya kawo ya ce duk sai ya ɓatar da mu Allah kuma ya yi rantsuwa ya ce falhaku walhaka aku la'amla anna jahannama minka ha inna lillahi wannan aya tana da ban tsoro Allah ya yi rantsuwa Allah baya yin irin wannan rantsuwa dai wannan rantsuwa ya ce ni kuma sai na cika ku jahannama da kai da su gaba ɗaya sai na cika da duk wanda ya bi ka to kuma ɗan adam yanzu zai zo ya dage sai ya bi shi to shi kuma wannan shaiɗan ɗin Allah ya la'ance shi maƙin mai alam ahad ilaikum ya bani adam Allah ta'budu shaitan bai mi alƙawari da ku ba za ku bautata shaitan ba domin shi shaiɗan maƙiyi ne gare ku mun yi wannan alƙawarin kuma ku zo ku saɓa to yanzu ma akwai addinin da ya fito shaitanism masu bautar shaiɗan a turai su sun ce su ba su gama da ya dace a bautata ba sai shaiɗan ka ji shaiɗan mutane ne ba
suka ce saboda kowa ya wani abu sai ya ce shedan ne kowa kenan baya san yin abu shedan ya sa shi dole to ashe ko wanda zai sa ka dole lalle wani mutum ne da ya cancanta ko halitta ce da ta cancanta ba about ta masa kuma ana tsine mishi ana ta daukar alhakin shi to su shi ma kawai za su dinga ba mutum za su ga ko yadda za a yi su kawai yanzu shaitan suke bauta shaitanism Allah ya sawar to shi ne Allah yake mamaki ya ce afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya yanzu shi shaitan din za ku rike da zuri'arsa a matsayin masoya shi wannan da ya ce sai ya batar da mu kuma shi za mu rike kuma abin bauta a duniyar nan bai kamata ka yi gaba da kowa kamar shaɗan abu huɗu ya kamata ka rike su zama makiyar wani bawan Allah ya ce iblisu wa duniya wa nafsi wal hawa iblisu wa duniya wa nafsi wal hawa aimal khalasu wa kulluhum a'da'i ta ina zan kubuta bayan duka wa'annan makiyana ne to kuma mutum da ya aje wa'annan ya kama dan uwan shi musulmi yana gaba da shi to yanzu shedan an ba shi dama har zai fita jinin jikin mu kun ga an gama da mu ke to ba a gama da mu ba Allah ya ce za ku rike shi da zuri'a wannan ya nuna shedan yana da zuri'a ke malamai suka fassara kalmar zuri'a shine da mabiyansa aljanu sauran shekanu wasu suka ce a'a ai shi karan kanshi tunda yana da zuri'a to tunda dai yana da zuri'a to babu shakka yana da mata ke yana da mata akwai imamu sha'abi imamu sha'abi malami ne na hadisi a karatun mu na yi ta buga misali da shi shi ne wanda ya siyi karnuka guda biyu in ka zo karatu shi baya so ya ba da ilimi in ka zo karatu sai ya sake maka karnuka in ya bi ka wawawa to in ka tsere ba za ka dawo to sai kare ɗaya ya mutu su kuma suka sace ɗaya Allah ya kashe musu ɗaya suka sace ɗaya in aka zo karatu ya ki fitowa a daɗe a daɗe a daɗe ɗaliban suka yi haƙuri har in ya fito karatun ma sai ya duba wanda ya fi naci sai ya kakin majina sai ya tofa a fuskar shi don kar ya dawo gobe har sai ya zama na in ya yi kaki sai kowa ya turo fuskar shi wani ma ya buɗe bakin shi sai ya ji kunya sai ya haɗe haka suka ladabtar da malaminsu malamin ya dawo ya ba su ilimi suka sha ruwan hadisai ratata kuma ingantattu hadisa malami ne gangaren babban malami ne a zamaninsa zamanin tabi'ai imamu sha'abi shi ne ya girgiza Hajjaj ibn Yusuf as-Sakan to imamu sha'abi kun ga kenan yana da ɗan kaushin hali kenan saboda bai so amma dole haka sai da ɗaliban nan suka kwarface iliminsa tas ba su bari amma mu yanzu sai mu yi malamai dubu a raba ilimin kowane malami dubu da wuya za a iya samun almajiran da za su kwarface ɗaya daga cikin dubu da haka kuma za su tafi da iliminsu ba kuma wai ilimi na addini ba kowane irin ilimi ko maganin gargajiya ne mutum zai san sayoyi da yawa amma sai ka samu ko 'ya'yansa ma ba su san kashi ɗaya cikin goma na abin da ya sani kuma ya tafi da ilimin shi haka al'ummar mu take Allah ya sawar to imamu sha'abi sai aka tambaye shi
aka ce shedan yana da mata ga wannan wata tambaya ce sai ce ranar da aka daura auren ni bana ba gayyace ni ba ba turo min da IB ba ko ta WhatsApp ko ta Facebook ko kati yace ba gayyace ni daurin auren nan har me tafiyan ya juya sai kuma yace dawo dawo shi ma mu sha bi yace sai na ce mishi dawo da shi da kansa yake fasara da na ce ya dawo saboda na tuna wannan sai ce ya tuna wannan aya afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya wa hum lakum adu bi'sa lizzalimina badala yace to wannan kalma ita ce ta sa na ce ya dawo da ya dawo sai na ce yana da saboda duk wanda yake da zuri'a to lallai yana da mene yana da mata da haka wasu ka tafi akan shi iblis shi karan kansa yana da mata kamar yadda aljanu akwai maza akwai mata mutane akwai maza akwai mata amma mala'iku ba ka cewa maza ne ko mata ina fata an fahimta waja'alu malaikatar ladina hum ibadur rahmani inasa ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yusalun suka sanya mala'iku waɗanda bayin Allah ne sai suka ce da su mata dan haka duk wanda ya ce mala'ikun Allah mata ne ya kafirta faɗin haka zai kafirtar da shi in kuma mutum ya ce maza ne zai zama fasi na fata bai zai zama fasi don haka su halittar Allah ce ba irin tamu ba idan namiji ne ko yana da ɗabi'a da halitta ta maza ke ko in mace ce tana da ɗabi'a da halitta ta mene ta mata to su ba haka suke ba to tunda yana da zuri'a to ba matsala sai wasu suka ce yana da mata wasu suka ce a ba mata gare shi Allah ya sa masa a cinyoyinsa guda biyu ya sanya masa farji biyu a kullum zai yi kwai guda 70,000 kuma wannan kwayayen su kuma kowane ɗaya shi ma zai canza shi na fata fahimci wannan wasu suka ce haka yake to malamai kuma suka ce a'a shi kalaminan jinni yana cikin aljanu to aljanu kuma an halicce su ne da abin nan to su kuma aljanu su akwai mazan su akwai mata da haka duk 'ya'yan aljanu to kaman shedan shi ne ubansu ina fata fahimta duk 'ya'yan mutane annaba adam shi ne wa shi ne ubanmu ko to shedan kuma shi ne amin iblis shi ne uban shekaru gaba daya Allah ki yashe to annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanai shedan yana da ministoci da wazirai manya-manya kuma kowa malamai sun kawo sunansu da aikin da suke na ɗaya kamar yadda imamul qurtubi ya kawo na ɗaya shi akwai wanda yake sahibul masali shi gaba ɗaya duk abin da ya shafi masifu sunan shi saba da tsaro tsabar shi yana jira ba zai jefa ma masifa ba amma ana lura da an ce ga bala'i ya afka wani to shi zai zo ya sa ya kunna mishi a bakin ciki a zuciya shi zai sa shi kururuwa
shi zai sa shi yayi niyaha, shi zai sa shi ya rinka namutu na lalace, shi zai sa shi duk kalmomi na saban Allah a lokacin da bala'i ya zo ya mantar da shi tauhidi. Ina fata an fahimta. To shi ne wane? Sabar. To shi ne ɗaya kenan, kun ga sai ya samu wata gaba ko? To na biyu kuma shi ne a'awa, shi kuma sahibu abwabiz zina, shi kuma a'awa, shi kuma duk shi zai dinga ƙayatarwa da mutum abubuwan da za su je su sa shi ya afka wa mace ta hanyar haram. Allah ya tsine mishi, ya tsine musu ma gaba ɗaya. To sai minista na uku, ko sanatoci ne ba mu sani ba. Shi na ukun shi kuma sunan shi Miswa, shi kuma sahibul akhbar, shi labarai ne nashi. Shi zai zo ya ta ƙayata labarai, a yi ta watsa labarai marasa kan gado, mutane su yi ta ƙarairai, har wani ma zai iya shigowa cikin mutane ya ba su labari. In an watsa sai a ce wa ya faɗa, a ce ai wani mutum ne na kasa gane kamanninsa amma ga yadda ya faɗa. To sai a yi ta yayata labarai na ƙarya. To shi kuma Miswar la'ananne shi ne shi kuma yake kawo wannan rahoton. Allah ya kiyashe mu. Shi ya sa annabi ya ce kafa bil mar'i kadiban an yatahaddatha bi kulli ma sami'a. Mutum zai zama shugaban majalisar maƙaryata idan ya ce duk labarin da ya ji sai ya ɗora, komai ya ji sai ya ɗora. In ana neman labari da ɗumi-ɗuminsa na sharri ma shi zai baya. Yasa Laraba suna kiran mai ba da labarin sharri nadhiru shu'um, nadhiru shu'um. Duk wani labarai wane ya mutu, wane ya haɗari, ya kare ujarin, wane ya kara, wane an yi kaza, wane ya saki wance, duk wani ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi kuma a bakin shi ne wannan, akwai irinsu a cikin maza, akwai a mata, haka ne ko? To Allah ya kare. To shi kuma sai dasim. Shi kuma dasim shi ne wanda in ka gama cefa ne ko ka gama karatu ka nufi gida zai bi ka har cikin gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo shiga gida idan bai yi sallama ba, to shaitan zai ce kad adraktumul mabita, yau mun sami gidan kwana. Idan ya zo zai ci abinci bai yi bismillah ba, to zai zo su ci abinci sai ya ce laqad adraktumul mabita wa da'am, yau mun yi sa'a mun sami gidan kwana kuma mun sami me abinci. To bacci zai je ya yi? A'a. In ko shaitan ya kwana a gidanka, to kai ma ka san ranar akwai bala'i. Don haka da ka shiga gida ba ka yi sallama ba, to ɗaraf ya shige zuciyar yana bin duk abin da ka gani mai kyau zai juya maka shi bai-bai. Da a rubutu ne, idan ka ga shi sai in an rubuta wasu ya nuna ma mi a ranko ma baya ce, haka za ka gani. Duk abin da ka gani idan MCW za ka gani, duk abin da ka gani bai-bai. Don haka da ka ga da ka zo sai ka ce ya ba a yi kaza ba, ya kaza ya yi kaza ya, to daga nan kuma shi kenan bala'i ya ci gaba kenan. Ka ga ka shigo da masifa gidanka. Shi yasa akwai wani salihin mutum bawan Allah, Imam A'mash. An san A'mash ko? Yana daga cikin tabi'a mutumin kirki. Ya ce in ya shiga gida dillan da ya manta bai sallama ba, ya ce da ya shiga da ya fara hulɗa da mutanen gida sai ya gane, sai ya ce Allah ya tsine wa Dawis, sai ya tsine mishi.
ci Allah tsine wa dasin ba danis ba dasin sai dawo sai fita in ya fita kaga ya bi shi ko to sai dawo ya ranga da sallama to da ya shiga sai ya ce duk abin da na ganshi bai in nayi sallama sai in ga yayi daidai wani sa'in ma iyalinka sannu da zuwa za ta ce ma sai ka ji kaman ta zage kaga ranar akwai bala'i to watakila ita ma ta shiga gidan ba mene ba sallama ko kuma ta bar kanta a waje an yi ta sharholiya na mata da wasu abubuwa da jikinta da abin da bai kamata ta bari ba shaitanu sun zo mata dama suna bayan gida ta shiga ba dan kwali ta fito sun biyo ta kai kuma ka shigo da dasin kaga sai abin da hali yake duk sai a hada a cikurkuɗe a cure Allah ya sauke amash haka ya faɗa ya ce da na gani sai da na ga abin fa a ƙul sai in ce dasin ke sai la'ance shi sai ya koma ya sallama sai ya zo ya ga komai ya tafi daidai to sannan kuma akwai wanda shi kuma shi ne na biyar shi kuma ana kiran shi abiyat shi abiyat shi umarcin shi ya yi yawa shi ne aka ba shi nauyin sawa annabawa waswasi shi da annabawa yake ba da mu ɗan kuciku ba mu yake shi da annabawa yanzu yana can yana hutu to kuma shi ɗin shi ne kuma ya musulunci saboda hadisin da muka karanta kwanaki Aisha Allah ya yarda da ita wani abu ya faru tsakaninta da ma'aiki sai annabi ya ce a ja ake shaitanu ko shaitaninki ya zo miki ne sai ta ce awa ma'iya shaitan ina da shaitani ƙala na ta ce wa ma kulli ahad duk wani mutum a duniyar nan yana da shaitani annabi ya ce eh sai ta ce wa ma aka ya rasulullah kai ma kana da shaitan sai ce eh illa annani a'anani Allahu alaihi fa aslam ni Allah ya taimake ni akan shi sai musulmi kun ga sa annabi Adam sa annabi Isa sa annabi Musa duk ba su iya musuluntar da shi ba ko kuma Allah bai ga dama ya musuluntar da shi ba amma da aka zo kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya yi ne sai musulunta ya ce fala ya amuruni illa bi khair baya mun umarni sai da alheri to kun ga har annabawa ba a kyale su ba ko to shi wannan abiya din yayi ta sawa annabawa waswasi shi kuma aikin shi kenan sai kuma saka shi wannan an banna annabi Sulaiman kun ga sunan shi ma dutse ko to shi an manna annabi Sulaiman da shi aka yi ta fafatawa sai walhal shi kuma wannan shi ne zai rinka sa ma waswasi a kan ɗahara in kana sallah shi zai zo ya ce anya tsarkin nan ya yi kuwa anya ba ka yi hutu ba kuwa fitsari bai ɗan zubo maka ba kuwa ya yi ta kawo maka damuwa la'anan ne matsiyaci duk shi yake abin nan sannan kuma akwai akiyas shi kuma sai kana cikin sallah zai ta sa maka waswasi in kana sallah ce ai raka uku kai a'a hudu kai ai kaman ma ba kai fatiha ka dinga waswasi kenan to shi kuma a sallah wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah sai aka ga yana motsi da hannu haka dai idan da sallah sai aka ce mun ga kai wani abu da mun saba gani yace eh nayi sujjada ne sai wani shaidan ya zo yana so
ya kamun waswasi ya lalata mun sallah shine na cafke shi to kuma sai na tuna addu'ar dan uwana Annabi Sulaiman to sai na sake shi ba dan haka ba da na daure shi dani yaran Madina sun daure shi da igiya sun ja shi a titi amma sai Annabi bai haka to kun gani kuma wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa su wayannan bari mu kyale su haka ko amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yace shaytan yana da fada akan ruwa teku idan yazo zai ce yau wane ne ya aikata aikin da zai zo kusa da ni wane ne ya aikata wannan sariya shine yakin da shi babban jagoran ba zai je da kansa ita ce sariya to sai jura su fa adnahu minhu manzilatan wanda za ku kawo shi kusa kusa ya zama darajar shi ta zo kusa da shi shine a azamuhum fitnatan wanda ya fi fitnar da al'adam yanzu kamar da ranar nan ta faɗi ba dai yanzu duk suna ɗaure ba to zai zama yana nan yana zaune a fada wanda zai fi samun daraja da ɗaukaka shine wa shine wanda ya fi dilmiyar da al'adam Allah ya kiyashe mu Allah ya la'ace su fa yaqulu sai wani shaidanin ya zo ya ce fa'altu kaza wa kaza ai ga abinda na sa wane da wane ya faɗa fa yaqul sai ya ce ba sana ta shaya ba abinda kai ba kai komai ba kala summa yaji'u ahaduhum sai ɗayansu ya zo kuma ya ce fa yaqul ya ce ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa baina ahli ba rabu da shi ba sai da nayi kokari na dinga cizguna masa bala'i a zuciyar sa wa iyalinsa a zuciya har sai da na raba su kala sai ya ce anta na'am anta kai ne yau ka ci gari zonan ba lokacin sai a tada walima mu mutane mun yi walimar ɗaurin aure su kuma shekaru suna yin walima ta saki wannan auren da aka yi walima su kuma suna mene walima saboda mijin ya saki mata Allah ya yashe mu to wannan kun ga wannan hadisi a Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi dan haka mu kiyaye shedan aikin sa na da yawa ya zo ne kawai sai ya halakar da mu shi yasa Allah yake mamaki cewa ya zame mu karbi zuri'a shaitan a fatattafiduna wa zurriyatahu awliya wa hum lakum adu min duni ku rike su masoya kuma bayana bayan su kuma makiya ne gare ku dan haka Allah ya ce inna shaitana lakum aduhum fattakhidhuhu aduwa lallan shaitan maki ne gare ku to kuma ku rike shi ya zama maki Allah ki yashe mu dan haka mu kiyaye mu ji tsoron Allah mu rinka nisanta shaitan ta ina za mu nisanci shaitan duk mutumin da ya kiyaye alola ya doge da yin alola to zai fi ƙarfin shaitan shaitan ba zai ci galaba a kan shi kuma wani hadisi ya ce wala yuhafizu ala al-wudu'i illa mu'min ba kowa zai iya kiyayewa ya rinka rike alola ba sai mu'mini Allah ya taimake mu da haka tana taimakawa matuƙa ko da mutum na cikin janaba ne cikin dare bai sami daman yin wanka ba to aka ce zai kulla alola ita wannan alolar tana taimakawa matuƙa wajen mene wajen kare ɗan adam daga bakin cin shaitan Allah ya kiyashe na
Su kansu ma da za a halicce su ban neme su shaida ba, ban ce ga shaida zan halicce ku kawo su ma ba a neme su shaida ba. To ku duba su karan kansu ma ba su san lokacin da Allah ya halicce su. To kun ga da Allah ya turo shaitanu a kanmu, to sai kuma ya turo mala'iku suna kare. Annabi ya ce yata'aqabuna alaikum mala'ikatun billayl wa mala'ikatun binnahar, suna kekewayawa a kanku suna canjin duti suwaye mala'iku cikin dare. Lokacin sallar asuba mala'iku za su tafi, za su zo, za su sauka a kanmu, za su same mu muna sallar asuba. Sannan kuma su waɗanda su kuma suka zo da rana, su kuma za su tafi, za su bar mu muna sallar asuba. In suka koma don Ubangiji, Allah zai ce ya kuka samu bayina, sai su ce ya Ubangiji mun same su a masallaci suna sallah. Sai ce to ya kuma kuka baro su, sai kuma su ce mun baro su a masallaci. Da haka da sallar asuba da sallar la'asar salloli ne masu ƙarfi. To idan asuba ta yi suka tafi, to sai kuma la'asar wasu su sauko su kuma. To kun ga mala'iku suna mene? Suna zuwa su taimaka mana ko? Su kuma shaitanu suna zuwa don su ɓatar da mu, mala'iku na zuwa don su kare mu, don su ɗauki aikin mu. Kuma mala'ikun nan har ziga mu suke mai aikin alheri. In an je yaƙi ma shaiɗan zai shiga tawagar kafirai, har shaiɗan yake ce musu la galiba lakum al-yawma minan nas, a yau ɗin nan ba wani ɗan adam da ya isa ya ci galaba a kanku. Amma falamma tara al-jam'an nakasa ala aqibai, da shaiɗan ya ga mala'iku sun sassauko, ga Abul Jahal da rindunarsa, ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da tashi rinduna, an zo za a kwama sai ya loke sai ya gudu. Bayan shi kuma yake cewa fala galiba lakum al-yawma minan nas wa inni jarul lakum, ni makwabcinku ne, ina tare da ku, yana ta ziga su. Sai da suka shiga suka yi zurfi sai loke. Yaya kai kuma fa yace a'a inni ara ma la tarau, ni ina ganin abinda ba ka gani. Inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina jin tsoron Allah Ubangijin talibai. To kun ga shaytan a wannan lokaci me yake yi? Dama Allah ya ce kamar sal shaytani iskala lil insani kufur, falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allah rabbal alamin. To kun ga aikin su kenan. Su kuma shaiɗanu fa, su kuma Allah yana cewa
kusabku kusabitu lazina aman kutabbatar da dugadigan na malaikuku na ce watakallu astaghfirullah malaiku kuma Allah zai ce kusabku fasabbitu lazina aman kuita tabbatar da dugadigan waɗanda suka yi imani har ma Allah ya ce sa'ulki fi qulubil ladina kafaru ru'ba zan jefa turgici a cikin zukatan waɗanda suka kafirci kun ga Allah na taimakon muminai ko sannan kuma ba ga taimakon Allah sannan kuma ga mala'iku su ma sun zo Allah ya turo su kai har gidan annabi ma sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce idan matan annabi ba su nutsu ba to za a zo a musu yaƙi na ƙare dangi Allah ya ce wa in tazahara alai sai ce me fa inna llaha huwa maulahu sai ce me wa jibrilu sai ce me wa salihul mu'minina sai ce me wal mala'ikatu ba'da zalika zahir kun ga fa inna llaha lalle Allah shine me maulahu wa jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu to ku duba madad da Allah subhanahu wa ta'ala yake kawo dan haka mala'iku suna zuwa su dada karfafan mu'minai kamar yadda shedanu su kuma aka sake su su kuma suna bin waɗanda suka bar zuciyarsu ga shedanun suka kyale su Allah ya kiyashe mu to shine Allah ya ce su fa ban sheda musu yaushe zan halicci sama ban ma sheda musu yaushe zan halicce su su karan kansu ba kuma ya ce wa kuntum muttakhidhal mudillina aduda ni kuma ba zan taɓa ɗaukan masu ɓatarwa su zama su ne mataimakana ba na yawma yaqulu nadu shuraka فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا إذا أكذلك تعالى في القيامة ويوم يقول نادوا شركائي أرانا أن الله زيت تكتود تقوى أنه إكي سوني أبابا تعالى أبوكا تعالى za ku tuba su wata aya za ta ce ushuru lazina zalam ku tattara duk waɗanda suka yi zalunci wa makanu ya abudu da abin da suke bauta a tara su duka a zuba su a jahannam inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ka duk wanda ya bautata wa wani ko ɗan adam ko mala'ika ko wasu kuma rana suke bauta wasu kuma mutanen ma guri da kasani suke rauta har yanzu a indiya kun ga za a iya cewa indiya sun fi mu wayewa ko to har yanzu suna bautar shamu lalle bai na ilaihi raji'un to a nan gwaza akwai masu bautar guri gwaza ne ko goza akwai masu bautar guri da kasani wani abokin mu yace sun je wa'azi wajen da suka je sai suka samu birrai ake bautawa a wannan dutsen a garin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un birrai ɗan adam ya lalace ku duba lalacewar ɗan adam kai shaitan azzalimi Allah ya la'anci shaitan kuma Allah ya ce wala ya'murukum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbab ay'murukum bil kufri ba'da iz antum muslimun Allah baya muku umarni ku riki mala'iku da annabawa iyayen giji ko ma bayan Allah yanzu Allah zai muku umarni ku bautatawa amin ku yi kafirci bayan kun musulunta kun miƙa wuya to kun ga Allah ya ce ranar Allah zai ce na bi shuraka'i ku
kawo min ababan bautan nawa allazina za'amtu wadanda kuke rayawa cewa za su cece dama suna cewa suna bautan gumaka ne mana abuduhum illa liqarribuna ila allahi zulfa ba ma bautan su sai dan su kusantar da mu su kara mana kusanci zuwa ga ubangiji to shine Allah ya ce fad'awhum sai su kira su falam yastajibu lahu ba wanda zai amsa domin ranar Allah ɗaya kawai za ake kira Allah ɗaya kawai ake kira duk wanda ya kira wani abun bauta da shi da abun bautar za a watsa su a cikin wuta wayannan gumakan su Hubal su Manata da Uzza da Lata duk za a zo da su ranar tashin kiyama a watsa su wuta da duk wani mutum kuma da ya ce shi Allah da duk mutumin da ya kawo kafirci da haka za a zo da dawagitai da yawa babban dagutu shine Iblis na biyu manyan dawagitai biyar ne na ɗaya Iblis na biyu adda'i ila ibadati ghairillah duk wanda ya ce a zo a bautata wani Allah ba Allah ko da wanda ya ce a bautatawa annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko kuma mala'ika Jibril ne ko kuma wani wali ya ce a bautatawa ba Allah to shi kanshi mai kira a bautatawa wani Allah ba Allah ba shi ma dagutu kun ga shi ne na biyu ko to sai as-sahir boka duk boka shi ma dagutu sannan na kullu ma ubida min dunillah duk wanda aka bautata masa shi ba Allah ba ne to an sa shi a cikin matsala duk wanda aka bautata masa alhali shi ba Allah ba ne ya shiga matsala ranar tashin kiyama shi ma za a zo da shi ya zama dagutu to amma sai aka ce wa radiya bil ibada in ya yadda a bautata masa duk ina fata an fahimci in ya yadda a bautata masa to shi ma ya zama dagutu to duka waɗannan fa Allah subhanahu wa ta'ala in ya ce a kira su ba wanda zai amsa hatta sarakuna ba ma wanda suka ce su alloli ba sarakuna kansu Allah zai ce limanil mulkul yau ba mai amsa sai dai kawai a ce lillahi wahidil qahhar wa khashatil aswatu lirrahman ranar murya za ta yi shit ba mai iya tare saboda tsoron ubangiji mala'iku na Allah in suka ga yadda Allah ya fushi a ranar tashin kiyama za su ce mun shiga ku mun lalace ma abadna Allah haqqa ibadati mu ma ba mu bautata wa Allah yadda ya cancanta ba bayan wani mala'ikan tunda aka halicce shi ya fi shekara miliyan biyu an halicce su suna tsaye suna sallah har yau ba su yi ruku'i ba wasu kuma sun yi sujjada ba su ɗaga wanda suke sallan nan wasu kuma suna yi suna ruku'i suna yi sujjada su ɗago su ci gaba amma wanda yake nan bai san waye a damansa ba waye a hagunsa ba saboda tsoron Allah amma suka ga yadda Allah ya fushi hankalinsu su ma sai ya tashi su rikice su rude suna ganin sun shiga bala'i shine Allah ya ce fad'awhum sai su kira su ko a duniya ma Allah ya ce ku kira su in kun kira su ba za su ji kiran ku walau sami'u mastajabu lahu in ba sun ji ba za su amsa to nan ma za su yi ta kira ai ta kira ina wane ina wane ina wane karka mana haka falam yastajibu lahu ba za su taɓa amsa musu ba waja'alna bainahum mawbiqa sai mu sanya wata mahalaka a tsakaninsu Allah ya kiyaye mu dan haka mu kiyaye duk kokari mu kadai ta Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai mu nisanci shaitan mu ta'awuzi daga shaitan
mita ta'awuz mita kaskantar da kai kada mutum da dai yaji cewa shi shafaffe da mai ko ya isa wani abu a wajen Allah kada mutum ya ji haka idan ya ji haka to shaitan ne ya batar da shi da ruɗi kamar yadda ya batar da uwayenmu annabi Adam da Hawwa'u a cikin aljanna da mene da ruɗi fadallahu ma biguru to ruɗi ne na shaitan kuma duk halin da kake ciki kada ka taɓa yadda idan ka yi ibada ka ji cewa ka yi wani abu malamai suka ce wani zai yi ibada guda ɗaya babbar ibada mai girma sai kuma ta dalilin ta shiga wuta wani kuma yin saƙo mummunan saƙo ta dalilin saƙon sai ya shiga aljanna aka ce ya haka ce shi wanda ya yi saƙon wanda ya yi saƙon zai ta istighfari ya ta roƙon Allah ya yafe mishi ya yi ta sadaka ya yi ta sallah ya yi ta abubuwa in ya tuna ya fashe da kuka saboda ya saba wa Allah kun ga sai ya ta yi aikin alheri dubbai bayan wancan har sai ya yi abin da Allah zai yarda da shi shi kuma wannan ya yi abu guda sai ya ta tinƙawo da shi ya yi ta buɗewa yana faɗi yana kumbura innahu min ibadillahi salihin yana cikin wa minal muqarrabin to kada a yi haka kuma kada ka yarda ka ɗauki wani ɗan adam garin yabansa ka wuce gona da iri ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani kuma ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi magana sai ya ce wa annabi masha Allah wa shi'ita in Allah ya so kai ma ka so annabi ya yi fushi ya ce a ja'altani lillahi nidan ka sanya ni kishiya ga Allah ba daidai Allah ya bamu lada a kai ya bamu ikon aiki da shi inda muka yi kuskure dama wajen kuskuren ne muna roƙon Allah ya gafarta mana